zaman lafiya na Afirka gaba ɗaya, wanda Coalition of African Media and Publishers for Peace Advocacy suka karama ni da wannan karamawa ta musamman. Na wa Allah godiya da wannan damar na samu. A madadin ina so in bani wannan dama in gabatar da kaina, wai senior lecturer na Sokoto State College of Education Malam Yabo. Akwai Malam Anas kuma yana daga cikin ma'aikata na Sokoto State Umar Alishin High Polytechnic Sokoto. Sannan daga cikin wanda ke da su akwai National Secretary na kungiyar Arewa Tambol Media na ƙasa, wanda ke jagoranta kungiya ta wayar da manuhohin mai girma gwamnati a Sokoto. Ina tare da State Secretary na Arewa Tambol Media, sannan da kuma Director Media na Northwest Vision for Tambol 2023 Ahmad. Sannan ina tare da Alhaji Nasiru Kebit Shagari dan gwagwarmaya, kuma ɗaya daga cikin zarata da gare mu na Arewa wanda ke wakiltar Northern Social Media na PDP na arewacin Najeriya gaba da Alhaji Nasiru Shagari. Ina da magana jagora, muna tare da abokinmu kuma wanda kodayashe manuhohinsa na yadda kai ga al'ummar ƙasarmu, abin da shafi zaman lafiya, son juna, wayar da kai akan abubuwa, kuma kan yi kokari taimaka wa gwamnatinmu da al'ummarmu. Shi ake jima Alhaji Billahi na Kwatar ne mata da shi ba. Ina kuma marhaban